abba gidan gaba, kanawa abba gidan gaba, na gaba ya gaba, gwamna abba sahun gaba, ba wata far gaba, gyara abba ya sa gaba, ta abba kabiru APC mun baka gidan gaba, kanawa ana faɗin hudu sau biyu ba wani far gaba, kai ne gwamna in ma akwai wani mu ba mu san shi ba, kai mai tambaya ga amsoshinka nan gaba. Alkhairi ne ta tabbata alkhairi ne abba dan kishi ne mun gargata dan kishi ne abba jinin mulki ne to dan haka adalci ya saba abun murna ne ya tabbata karyar mai kankan ba nufin Allah ne da abba ya zamto babbar lamba kun ga nasara ne in a gare mu kana wawa ta baba daga Allah ne nasara daga Allah abba gida ne da duhu da fitilla abba gida da nasibi ne ta inda ya bulla abba gida bayani ne na Kano duka jumla abba gida kamar zane aiki kan malala abba gida da hujja ne ta yana da kamala abba gida defender ne da yake tara gola abba gida da sunna ne aka gane farilla abba gida kullum fita gidan waɗansu da mita su mallaka lau maka huta ta ɗan da masu farauta wasu yanin ta zo mu mutita suka tari mara bota rigen haya mota abu da ku zauna dukan su gudana inda mai rike gwamna ku taya mu da murna ku masu amanna ku ɗauka tun ku kona sai abba kabir yusuf gwamna masu gari yin dindina abba kabir yusuf gwamna wanda kanawa ke murna abba kabir yusuf gwamna mai wuce rimi antina abba kabir yusuf gwamna rena kama dan aljanna abba kabir yusuf gwamna ni inda ka zo sai an nuna abba kabir yusuf gwamna kuma sai ka ga kowa na murna abba kabir yusuf gwamna da gwamna da rabin gwamna abba kabir yusuf gwamna idan muna barka da zuwa gwamna